Is the Dasky of Vista on the mix. Slow down mana dan acaba mun kusa da gidan fa kada ka manta. Ina ce kada a kai ka gidan su ummita. Yan acaba garin nan sun santa. Magana tana jama iyayenta. Tsaya a nan mun kawo yarinyan nan ruwa ta jawo dan acaba. Nawa zan baka? 250 ne kawai kudinka. To nan daga ni sai 10 naira. Dauko ka daga can makera to ai ga ma yayan nata. So kai ne yayan ummita wanda ta ci mun kudin makaranta. Wai wani ruwa kuma ta ƙara kira rabanta da gida till last week dan yanzu ma ita muke jira. Yau ba wani jiran jira. Kudi na nake jira. Sai dai in police za ka kira. Malam garin yaya ta ci maka kudin makaranta. Wai ita fan ɗina ce. Ashe yar sane ce DJ Ebiya ce kanwar kace. A'a cousin dita ce. To wai ma ya aka yi hakan? Tsautsayi. Baba me yasa ka biye mata? Tsautsayi. A'a wai ko dai baka da wayo ne? A'a tsautsayi. Malam ni ka zo ka ban kuɗi na. Wai ma me ka siya mata ne? Ha abin kaman wasa ne ni da ita kaman muna son juna ne. Ta nuna mun so ashe na ƙarya ne. Ta bi ni dan ina da suna ne. Daga nan sai ta mun kanta waye. Kuɗin makaranta na duk ta yaye. Tana yin oda ina hawaye. Madubin da na sa ya hana ta gane. So sai ta ci gaba da ce ma waiter kawai. I want chop shawarma. A kawo mun pizza. A haɗo mun with chips and ketchup and a little bit of bama. Abin dambun nama. A kawo mun burger. I know too like fried rice, but then you take away from my sister. A kawo cake the ice cream. Don't forget to bring coke the catfish. A kawo Nkobi sannan a hada da indomie. Cash kudin makaranta na, kudin makaranta na, kudin makaranta na, kudin makaranta na. Ka san Hadi Rafiya? Ka san wace ce Rafiya? Ita ce babbar kawar ummita. To dole ma na je neman ta.